Assalamu alaikum abokanai. A yau za mu tattauna ko kuma in ce za mu yi bayani ne dangane da bayanai. Tabbas bayananmu kadara ce kuma sirrinmu ne. Ababe ne da ya kamata mu kare su kuma mu kiyaye su a koda yaushe kuma a kowane hali. Amma shin mun shirya yin hakan? Kada mu manta dai, a duk sanda muka zo cikin wani platform ko kuma cike wata manhaja ta harkar kuɗi ko kuma ta harkar data ko kuma dai ta harkar tallafi ko wani abu makamancin haka. Akan buƙaci da mu cike bayananmu suna, lambar waya, adireshi da kuma adireshin mazauni. Haka zalika akan ƙara mana da wasu tsarbe-tsarbe kamar hoto, wasu supporting documents da kuma sauransu. To amma ko mun san cewar waɗannan bayanan namu tattara su ake a ajiye? To idan aka ajiye, suwa ke da tasiri a kansu ta hanyar juyawa, sarrafawa, gani da kuma iya ɗiba domin yin amfanin gaba da su. Ya kamata mu san ma ta yaya ake adana su kuma menene ƙarfin tsaron wannan manhaja domin tsare sirrikanmu da bayananmu. Ya zama mana wajibi mu kiyaye kuma mu kula da dukkanin wani guri da aka buƙaci mu zuba bayananmu domin mu tabbatar da lafiya, inganci da kuma tsaron su waɗannan bayanai namu. Ko da yake a duniyar yanzu akan iya amfani da mabambantan bayanai da mutum ya bayar a mabambantan guri domin haɗawa a samar da wani abu da ka iya cutar da shi. Kamar dai sautin murya. Akan iya naɗar sautin muryarka kuma a gutsuttsura shi yadda aka ga dama domin haɗa wani labari ko wani bayani amma da sautin muryarka. Kuma za a iya kiran hotonka kowane iri ne a koyaya kake kuma a sa shi ya magana da wannan sautin muryar taka. Akan iya ɗaukar hoto ko kuma wani guri duk inda aka ga dama a sanya hotonka da sautin muryarka domin ba da bayani akan abin da ake so ya faɗa. Ko da yake ya kamata a ce duk sanda za a ɗauki bayananmu a ba mu labari ko kuma a faɗa mana shin me za a yi da su, ya za a adana su, waye yake da tasirin isa inda suke, sa'annan menene karfin kula ko kuma tsaro wanda aka ba su waɗanda 'yan damfara ko 'yan jaida ba za su samu damar isa gare su. Ya kamata a ce muna da tasiri akan bayananmu da muka zuba yayin cike dukkanin wasu bayanai ko kuma cike dukkanin wani platform ko kuma wani application ko kuma wata hukuma da aka buƙata. Ya kamata a ce muna da iko na gyara, sarrafawa ko sauya bayananmu a dukkanin sanda muka ga dama kuma akan dukkanin manhajar da muka ga dama. Kuma dai ya kamata a ce muna da damar gogewa, sabuntawa ko kuma jaddada dukkanin bayananmu a duk sanda muka ga dama. Bayananmu tabbas sirrinmu ne kuma bayananmu haƙƙoƙinmu ne. Saboda haka kare su aiki ne da ya zama wajibi a gare mu kuma ya zama wajibi ga dukkanin wanda za mu bawa. Kada mu ba da bayananmu ga wanda ba mu amincewa ba.